Assalamu alaikum, barkanmu da raka, mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Hafsat Idris ta wallafa wani bidiyo tana gwangwaje rawar ta tsirara. Idan ba ku manta ba a kwanakin baya an samu bullar bidiyon tsiraici na jaruman Kannywood. To sai ga sha yau ma Hafsat Idris ta ƙara wallafa wata bidiyo wanda ta tawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba da bidiyon da jaruman Kannywood suke wallafawa sun jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda har aka kori wasu a cikin masana'antar. Kamar Sarhama Sadau an kore ta ne akan ta wallafa bidiyo wanda ta jawo cin zarafin Alkur'ani. Idan kuka kasance da mu za mu sa muku har bidiyon. Amma kafin mu je ga haka, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi comment kana ku yi liking, ta nan ne za mu san kayan da muke kawo muku suna kayatar da ku. Dakaci bidiyon. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora.